su Mr. 442 da Ola of Kano sun haɗu da mummunar ƙaddara a ƙasar Nijar. Hukumar ƙasar Nijar ta kama fitaccen mawaƙin Najeriya kuma ɗan asalin garin Zaria da ke jihar Kaduna, wato Mr. 442, tare da abokin aikinsa mai suna Ola of Kano, wanda tuni kuma aka garkame su a gidan gyaran hali, aka kuma ci gaba da bincike a kansu. Hakika wannan babban al'amari ne saboda an kama su ne akan zargin leƙen asiri na ƙasa da ƙasa. Shi yasa wannan ba ƙaramar magana ba ce, kasancewar gaba ɗaya gwamnatin ƙasar Nijar ce take tuhumar su da wannan laifi. Rahotanni sun ce mawaƙan sun bar ƙasar su ta Najeriya ne inda suka tafi ƙasar Nijar domin su yi takardar izinin shiga ƙasashen duniya wadda a turanci ake kira passport. Kuma sun je yin wannan takarda ne a ƙasar Nijar domin samun damar shiga kowace ƙasa da suke bukata a duniya. Duba da cewa takardar izinin shiga ƙasashe ta Najeriya ba za ta ba su wannan dama ta zuwa duk inda suke bukata a duniya ba. Wannan kuma shi ya ƙara tabbatar da cewa fasfot ɗin ƙasar Nijar ya fi na Najeriya amfani, ya fi na Najeriya matsayi, ya kuma fi na Najeriya kwarjini a idon duniya. Saboda ƙasashe da dama na duniya ba sa ba wa 'yan Najeriya damar shiga ƙasarsu. Wannan ne kuma yasa su Mr. 442 suka garzaya ƙasar Nijar domin yin wannan takarda ta neman izinin shiga ƙasashe, wato passport. Ko a baya-bayan nan ma hukumar ƙasar Dubai ta yanke wani hukunci inda suka fatattaki duk wani ɗan Najeriya da ke ƙasarsu suka kori kowa da kowa. Kuma sun yanke hukuncin ne saboda wasu halaye da ɗabi'u na 'yan ƙasar ta Najeriya da Dubai ɗin bata yarda da su ba kuma ba za ta lamunta ba. To tuni dai mutane suka fara maganganu akan wannan al'amari, inda yawanci ake cewa Allah ya ƙara, saboda dama wasu ba sa son yadda Mr. 442 yake waƙoƙinsa, kasancewar kusan gaba ɗaya waƙoƙinsa na batsa ne waɗanda babu kunya ko kuma sanin ya kamata a ciki. Kamar da yadda kowa ya sani, Murja 'yar TikTok wata makusanciya ce a gurin waɗannan mutane da aka garkame a ƙasar Nijar, wato Mr. 442 da Ola of Kano. Don haka ta yi ƙarin bayani akan lamarin, ga kuma abin da ta ce. Daga bisani kuma za ku ji kaɗan daga cikin maganganun mutane akan lamarin. To da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una za mu fara cewa, sannan na biyun su wanda ya makaddarar wani dariya idan tashi ta zo kuka za a yi mata saboda muninta. Abin da yake faruwa da wa'annan bayin Allah Ola of Kano da Mr. 442 yanzu haka zantan da nake muku suna garin Nijar, a bursin din garin Nijar an yanke musu suna gidan yari, amma kuma insha Allah cikin hukuncin Allah ana nan ana ta hada da sauran sa sun kawo korafi akan sai an bada miliyan 10 da sun ce miliyan 20 za a bayar sannan a karɓe su. To kuma cikin hukuncin Allah da shige faɗa nan shiga nan dai da sauransu yanzu sun ce miliyan 10 shine karshe za a ba su. Idan ba a bada wannan miliyan 10 ba sai sun yi wannan adadin shekarun da aka yanke musu a wannan din Nijar a gidan yari. Yanzu haka zantar da nake muku yau Juma'a ma an kai su gidan birsin an yi tan da su, fatan da za yi musu anan Allah ubangiji ya kubutar da su, sannan kuma za mu ta taya su da addu'a, sannan ko kuma dan hanyoyin da suka muka samu za mu dinga bi dai muna shigarwa da dai sauransu. Insha Allah cikin hukuncin ubangiji abubuwan zai zo da sauki, sannan kuma ina bibiyar al'amurorin a hankali. Insha Allah zan ci gaba da kawo muku ummul aba'isin da yasa suka shiga cikin wannan halin ni'asin da dai kuma sauransu. Sannan yanzu da nake muku ma a garin Nijar din akwai wasu manyan mutanen da suka je akan za su yi belin su ma an kama su, an ce kenan har da su irin da haka so to su ma an kama su an shigar da su ma, amma kuma su kes din su da sauki tun da su yan ƙasa ne beli suka je ta shafe su ko wani abu. Amma yanzu kam still gaskiya ko kotu da Ola of Kano suna buƙatar addu'a, kuma insha Allah za mu taya suna cikin wani hali. Dan Allah dan Annabi, wai ko dan kan kana jin haushin mutum ko kuma mutum yana wani kuskure ko wani abu ya shiga ibtila'in rayuwa ka dauki hakan a matsayin daɗi ko wani abu kaddara ce. Shi kansa idan aka ce da shi a lokacin nan zai tashi da wannan kaddarar ba zai yadda ba, amma sai gashi ya tashi ya waye ta a ciki. Wallahi tallahi ba ku ga yanda na rame ba gabaki ɗaya ma an kunkula ni kwana biyu nan ko TikTok din ma wallahi ba na sanyi saboda bakin cikin da yake damuna. Ba na iya cin abinci, hau din kuwa da za ta saka Murja ta yin TikTok na yin posting na kasa cin abinci, gaskiya ba karamin hau bace ba. Wallahi tallahi bacci ne a ido na yau kusan kwana biyu nake gaya muku, ba na ko yangaɗi wallahi. Kawai ina tsaye banda lazumi in ta musu addu'a, babu abin da nake yi, da kuma irin alfarma dai wanda ka san zaka samu kake yi musu dai irin haka, kake dan shige da
asibiti kake yi da dai sauransu. To dan Allah dan Annabi duk lalacewar naka a nan gurin abin da nake so in ce naka ne, duk lalacewar sakar wata masifa ta samu naka ko wani abu ka ce Allah ya kara ko kuma gwara da haka ta faru ko kaza. Ita kaddara ta kan kowa tana iya fadawa a cikin rayuwar nan da duniya. Dan Allah dan Annabi mai musu kyakkyawan zato a yanzu dai kam gaskiya a halin da suke ciki suna buƙatar addu'a, dan yanzu ina ƙara ne da muku suna cikin a gidan kaso, kuma insha Allah abin zai zo da sauki. Dalilin da yasa aka kama su kokotu a ƙasar Nijar shine sun je za su yi wannan international passport din na fita ƙasashen waje da dai sauransu, kuma kun san dokar sayan da take in ba kai dan ƙasa bane ba ka je ka ce za ka yi a wata ƙasar dole za ka karɓi result din ka, in dai asirin ka yi to in da mun sai ka karɓi hukunci. To abin da ya faru da shi kenan, kuma suna so irin su je wasu ƙasashen, to kuma kun san wasu ƙasashen an hana 'yan Najeriya shiga da dai sauransu. To shine zai je Nijar ya yi international passport na ƙasar Nijar ya samu ya fita, shine har suka je suka yi aski da dai sauransu wai dan su fatawa da mutane kamar ni ko wani abu, kuma sun manta da cewa su ko fulani kowa ya riga da ya san su waye kokotu, ba aski ba ko shafin mureda suka shafa za a gane su. To shine asirin su ya tona aka gane su, shine aka kama su a halin da ake ciki. Wasu ma daga garin Nijar din sun je za su yi belin su ma an hada da su da dai sauransu. Yanzu abin da wannan ƙasar Nijar take wannan din su ai musu kallon kamar ƴan leƙen asiri ko wani abu da dai sauransu. To wannan abin shine ya faru da kokotu, ba abubuwan da kuke faɗa ba. Wannan ya ce kaza yi musu, wannan ya ce kaza yi musu, no ba haka bane. International passport ya ce zai yi na wata ƙasar a matsayinsa na ɗan Najeriya ya karya doka ya je zai. To har kullum maɓarnaci ko ɗan iska in aka kama ɗan uwansa ɗan iska yakan ji zafi, kamar yadda mutumin kirki in aka kama ɗan uwansa mutumin kirki yakan ji zafi. Amma jama'a ku sani, duk wanda ya yi addu'a akan a saki fofotu to Allah ya tsine masa. Duk wanda zai addu'a Allah ya sa a saki fofotu to Allah ya tsine masa, domin bawa maɓarnaci mafaka ne. Fofotu kowa ya san abin da yake aikatawa a Najeriya, waƙoƙin batsa ne, baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya jin kunyar musulmai. Zai fito ya waƙar batsa, ba abin da idame shi. A yanzu ina jin yana cikin waɗanda ake nema, ban sani ba ko an kama shi ɗin ko ba a kama shi ba. To sannan ka fito kana masa addu'a wai a cika shi. Kuma ku sani Nijar ba irin Najeriya ba ce ba. Ya ci amanar ƙasa. Me yasa aka hana 'yan Najeriya zuwa wasu ƙasashen? Saboda irin waɗannan masu ɓata wa ƙasashe suna. Yanzu idan ya je can ɗin zai je ya koyo wasu ɗabi'u na iskanci, ya ƙara zuwa ya haɗa da nasa, ya ƙara lalata mana tarbiyyar al'umma. To kaga kama shi mu alkhairi ne a gare mu. Kuma cin amana da iwa ƙasar Nijar, idan ya je duk abin da ya aikata da sun masa, to ya ɓata wa Nijar suna. To saboda haka ku sani, duk wanda zai addu'a wai a cika bubutu to yana ba maɓarnaci mafaka ne, kuma Allah zai tsine masa albarka. Saboda haka mu alhamdulillahi Allah ya sa abin da shi mai hukunci daidai da abin da ya zo ya musu, shine addu'a mu. Amma zancen mu masa wai addu'a Allah ya sa a cika, ba kuma murna muke yi ba, a ɗabi'u